Bismillahir Rahmanir Rahim. Hudubar mu ta wannan makon za ta yi magana ne akan al'ummar ikra, al'ummar kyautata aiki tsakanin malaman al'umma na gaskiya da kuma malaman fitina. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin Talikai, wanda a cikin littafin samai girma yake cewa: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab." Ma'ana, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu, shin waɗanda suka sani za su yi daidai da waɗanda ba su sani ba? Lallai masu hankali ne kawai suke hankalta. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Allah Ubangiji, ka yi masa salati da aminci, shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, lallai addinin musulunci ya kwadaitar da a nemi ilimi, ya kuma zaburar da mutane akan nuna kwazo da bajinta wajen nemansa. Babu abin da ya fi tabbatar da haka sama da kasancewar farkon abin da ya sauka na Alkur'ani mai girma, shine maganar Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam." Allama al-insana ma lam ya'lam. Ma'ana, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka karanta abinda aka yi maka wahayi, kana mai bude karatun naka da sunan Ubangijinka da shi kadai ne kawai yake da ikon halitta. Ya samar da dan adam din da yake da cikakken jiki da ilimi ne daga gudan jini. Ka ci gaba da karatu, lallai Ubangijinka mai yawan karamci yana ganin girman ka da darajarka, ba zai taba tabar da kai ba. Shine ya sanar da dan adam yadda zai yi rubutu da alƙalami, a da bai san haka ba. Ya sanar da dan adam abinda bai taba ko hararo sa a cikin zuciyarsa ba. Farkon umarnin da wahayi ya zo da shi daga Allah Maɗaukakin Sarki shine umarni da a yi karatu, wanda shine farkon ƙofar ilimi. Sannan baya haka kuma aka yi nuni zuwa ga alƙalami, wanda shine hanyar rubuta ilimi da naƙaltarsa. Wannan wata faɗakarwa ce ga ɗaukacin mutane akan bayanin falalar ilimi da kwaɗaitarwa zuwa ga nemansa, da kuma zaburar da al'umma zuwa gare shi. Kuma wannan bayyanarriyar ishara ce akan cewa addinin musulunci addini ne na ilimi da sani, kuma wannan al'umma ce ta ilimi da samar da ci gaba. Haka ma an kira sura kacaukan a cikin Alƙur'ani mai girma da sunan Suratul Qalam. Ma'ana, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya fareta da cewa: "Nun wal qalami wa ma yasturun." Ma'ana, nun wannan kan baki ne daga cikin baƙaƙen larabci wanda wasu surorin Alƙur'ani suka fara da su domin ƙalubalantan masu ƙaryatawa da kuma faɗakar da masu gazgatawa. Ina rantsuwa da alƙalamin da mala'iku da wasunsu suke rubutu da shi, da abin da suka rubuta na alhairi da abubuwa masu amfani. Saboda ƙarfafa muhimmancin kayan da ake amfani da su wajen neman ilimi da hanyoyin da ake bi wajen a same shi, don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wannan sura da wannan suna. Darajar ilimi ta kai daraja a ce Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa umurtan annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya nemi ƙarin wani abu na duniya ba sai ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Wa qur rabbi zidni ilma." Ma'ana, ka ce ya Ubangiji ka ƙara mini ilimi. Asali ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya sanya fita zuwa neman ilimi a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin fita zuwa ga ɗaukaka kalmar Allah. Ya kuma bayyana cewa nuna ƙwazon wajen neman ilimi dalili ne daga cikin dalilan shiga aljanna. Sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Duk wanda ya fita domin neman ilimi, to yana kan hanyar Allah ne har sai ya dawo." A wani wurin kuma yana cewa: "Duk wanda ya bi hanyar neman ilimi, to kuwa Allah Maɗaukakin Sarki zai sauƙaƙa masa hanyar zuwa aljanna." Lallai ilimi ginshiƙi ne daga cikin ginshiƙan gina ƙasashe, da shi ne al'umma take farkawa ta kuma ci gaba, da shi ne ɗan adam yake samun matsayi da ƙololuwar daraja. Lallai Alƙur'ani mai girma ya girmama matsayin malamai a kowane fai, kowanne a fagensa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ." Ma'ana, Allah Maɗaukakin Sarki
yana daukaka darajar mu'minai masu tsarkake shi a cikin bauta da waɗanda aka ba su ilimi duka Allah subhanahu wata'ala yana daukaka darajar su Allah yana da cikakkiyar masaniya akan abin da kuke aikatawa kamar yanda a wani wurin kuma Allah madaukakin sarki yayi wa malamai shedan tsoran sa mai girma da daukaka yana cewa innama yakhshallaha min ibadihi alulama innallaha azizun ghafur ma'ana lalle masu tsoran Allah a cikin bayansa sune malamai lalle Allah mabuwayi ne mai kuma yawan gafara saboda girmama darajar su da matsayin su ne Allah madaukakin sarki ya girmama su da yin sheda akan mafi girman abin da ake yin sheda akan sa Allah mai girma da daukaka yana cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim ma'ana Allah madaukakin sarki ya shaida cewa lallai shine wanda ya kadaita da allantaka ya kuma bayyana haka ta hanyar abubuwan da ya yada cikin halittu masu dauke da dalilai game da ayoyi da mai hankali ba zai taba musanta su ba cewa shi kadai yake bashi da abokin tarayya tsayayye ne shi akan al'amuran halittunsa cikin adalci mala'ikunsa tsarkaka ma sun tabbatar da haka haka ma malamai sun san haka sun kuma yi yaqini da shi cewa lalle Allah madaukakin sarki shine ya kadaita da allantakan da babu wani da zai yi galaba a kansa cikin al'amuransa hikimarsa kuma ta game komai da komai lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da haka hakan ya sanya ya bayyana malamai a matsayin magada annabawa wajen shiryatar da mutane da sanya su akan daidaitacciyar turba da riko da hannayensu zuwa ga hanyar Allah hanyar gaskiya da haske da gyara da kuma gina ci gaban al'umma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle malamai magada annabawa ne su dai annabawa ba su gadar da dinarai da dirhamai ba ilimi kawai suka gadar duk wanda ya riko da shi to ko ya yi riki babban rabo haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle falalar malami akan mai bauta kaman falalar wata dan daren 14 ne akan sauran taurari babu shakka malaman da Allah madaukakin sarki ya girmama sha'anin su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ya yabe su sune malaman al'umma na gaskiya waɗanda suka san girman amanar da suke dauke da ita wato amanar ilimi da amanar kira zuwa ga Allah da amanar bayani annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ya Allah ka haskaka fuskar mutumin da ya ji magana ta ya kuma kiyaye ta sannan ya isa ita zuwa ga waninsa kamar yanda ya ji ta lalle malama al'umma sune suka fahimci dabi'ar wannan aiki da Allah madaukakin sarki ya zabe su domin sa ba aikin neman abinci da ilimi ko da addini bane sakon da suke isarwa yafi karfin haka nesa ba kusa ba Allah madaukakin sarki yana fadi ta bakin shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cewa kul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum in ajriya illa ala Allah wallahu wa huwa ala kulli shay'in shahid ma'ana ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kace musu ban fa tambaye ku wani lada ba wannan sako naku ne ni lada na yana wurin Allah shi kuma mai sheda ne akan komai haka ma sallallahu alaihi wa sallama ya sake fadi kamar yadda Allah ya bada labari cewa kullama as'alukum alaihi min ajr illa man sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila ma'ana ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kace musu ba fa na tambayan ku lada sai dai kawai wanda yake son ya kama hanyar ubangijinsa da abin da yake gabatarwa na sadaka da sauransu haka ma yana fadi ta bakin annabawansa annabi Nuhu da Hudu da Salih da Lut da annabi Shu'aib alaihi wassalam cewa wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin ma'ana ban fa tambaye ku wani lada ba lada na kawai yana wurin ubangijin talikai ne duka wannan siga daya ce da take tabbatar da manufa daya da kuma manhaji daya da kuma gaskiyar niyya tare da Allah madaukakin sarki da kuma cikakken yi masa ikhlasi shi kadai subhanahu wa ta'ala lalle malaman al'umma na gaskiya sune waɗanda suka bayar da lokutan su da kokarin su da ayyukan su wajen hidimtawa addinin su da kasar su suka sanya mutane akan manhajin daidaito ta wasatiyya da rangwame da tausayi kiransu zuwa ga Allah madaukakin sarki yayi sanadiyar samar da al'umma mai amfani
al'ummar da take ginawa ba mai rusawa ba, mai raya ƙasa ba mai lalatawa ba, al'ummar da take mutunta kyawawan ɗabi'un dan Adam, take kuma girmama karamarsa, take rayuwa da ɗaukacin mutane cikin zaman lafiya da aminci da tsaro da kwanciyar hankali. Wannan kam shine ilimi mai amfani da zai zamo taska ga mai shi bayan wafatinsa. Annabin mu sallallahu alaihi wasallama yana cewa, idan mutum ya rasu gaba ɗayan ayyukansa sukan tsaya in banda guda uku: sadaka mai ci gaba da amfanar al'umma, ko ilimin da ake amfana da shi, ko ɗana kirki da zai riƙa yin masa addu'a. Lallai annabi mu sallallahu alaihi wasallam yakan nemi tsarin Allah maɗaukakin sarki akan ilimin da ba shi da amfani, ilimin da baya ginawa, ba kuma ya raya ƙasa, ba kuma ya saita ɗabi'u da tsarin rayuwa. Saboda haka ne sallallahu alaihi wasallam yakan ce, ku roƙi Allah ilimi mai amfani, ku kuma nemi tsarinsa akan ilimin da ba shi da amfani. A cikin addu'o'insa sallallahu alaihi wasallam yakan ce, ya Allah Ubangiji, ina neman tsarinka akan ilimin da ba shi da amfani, da zuciyar da ba ta tsoron Allah, da kuma ran da baya ƙoshi, da addu'ar da ba amsawa. Wannan kenan, ina nema wa kaina gafarar Allah da ku baki ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugaban mu annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Allah ka yi masa salati da aminci da albarka, shi da alayensa da sahabbansa baki daya, da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Ya 'yan uwana musulmai, lallai malama al'umma na gaskiya su ne ma'abota na gartacciyar shari'a, masu shiru mai alfanu, masu daidaito da rashin ɓata lokaci, waɗanda suke ɗauke da tutar alwasatiyya a kowane zamani, suna masu korewa addinin Allah ƙarairayin masu wuce gona da iri, da tawilin jahilai da kutsan maɓarnata. Su kuwa malaman fitina da suka ɗauki addini a matsayin matakala ta biyan buƙatun kawunansu da cimma manufofinsu, waɗannan kam su ne waɗanda suka kutsa cikin addinin Allah ba tare da shayi ba, suka yi ta fitar da fatawoyi marasa amfani da suke cutar da al'umma, suke kuma rarraba kawunan jama'a ba haɗa kawunansu ba, suke kuma rusa al'umma ba gina su ba, suke buɗewa al'umma ƙofar kafirta juna. Wanda addinin musulunci ya tsoratar da al'umma game da gabi ta cikinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, duk mutumin da ya ce wa ɗan uwansa kafiri, to ɗaya daga cikinsu ya zama, idan wanda aka faɗa masa haka yake shikenan, idan kuma wanda aka faɗa masa ba haka yake ba, kalmar za ta dawo ga wanda ya faɗa. Lallai manhajin malaman fitina shine tsanani da tashin hankali da ƙuntata wa mutane, da kuma wato kuma wannan manhaji ya yi hannun riga da rangwamen musulunci da daidaitonsa na wasatiyya. Lallai addinin musulunci yana ɗauke da wato ya ɗauke ma mutane damuwa, ya kuma yaye musu dukkan wahala. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wa ma ja'ala alaikum fid-dini min haraj, ma'ana Allah maɗaukakin sarki bai sanya muku damuwa a cikin addini ba. Annabin mu sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ku yi wa mutane albishir, kada ku kuskura ku aikata abin da zai nesanta su, ku sauƙaƙa kada ku tsananta. Lallai tsanantawa a wajen bayar da fatawa ya saba da daidaito gami da alwasatiyya, waɗanda su ne sufofin da suka bambanta addinin musulunci mai daraja da sauran addinai. Lallai Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas, ma'ana kaman haka ne ma muka sanya ku ka zamo madaidaiciyar al'umma saboda ku zamo shaidu ga sauran mutane. Ita kalmar wasatiyya tana nufin adalci da daidaito da nesantar wuce gona da iri, wanda shine sababin halakar al'ummomi. Annabin mu sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ya ku mutane, a hirɗinku da wuce gona da iri a cikin al'amuran addini, domin lallai abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku shine wuce gona da iri a cikin al'amuran addini. Imamu Sufyan as-Sauri, Allah ya ƙara ya masa yarda, yana cewa, mu ilimi a wurinmu shine sauƙin da ya zo daga fahimta, shi kuma tsanani aikowa ma ya iya shi. A nan ma za a iya haɗe malaman fitina da malaman boge da suke magana ba tare da ilimi ba, ba su kuma faɗaka da buƙatar al'umma na cewa ta yi riƙo da sabubba ba, ba kuma su fahimci cewa rayuwa raya doron ƙasa yana cikin muhimman manufofin addini ba.
kuma sauran mutane ba za su taba mutunta addinin mu ba muddin mu ba mu yi nasara a cikin al'amuran mu na duniya ba idan mun yi nasara akan al'amuran mu na duniya sai mutane su girmama addinin mu da duniyar mu wadanda bas fahimci haka ba sai suka karkatar da wa'azozin su zuwa ga yin gargadi game da duniya abinda har ya kai ga mafi yawan mutane sun sami mummunar fahimta game da dangantakar da take tsakanin addini da duniya da kuma wajibcin yin riko da sabubba suka yi wa zuhudu mummunar fahimta akan cewa wai kauracewa rayuwa suna masu kawar da kai ga maganar Allah madaukakin sarki da yake cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ma'ana ya ubangiji ka ba mu kyakkyawar rayuwa a duniya ka kuma ba mu kyakkyawan makoma a lahira ka kiyaye mu daga azabar wuta lalle muna ƙara tabbatar da cewa kutsawa cikin bayar da fatawa ba tare da cancanta ta ilimi ba batace bayyananniya mene ya kai girma da yawan cutar da yake bayyana da yake bayan fatawa ba tare da ilimi ba wacce take jawo ma al'umma a ruwaito hadisi daga sayyidina Jabir ibn Abdullah Allah ya kare yarda da shi ya ce mun fita wata tafiya sai dutse ya sami daya daga cikin mu wato wanda aka jefo kansa ya fashe sannan yayi mafarki ya tambaye abokan tafiyar sa shin ina da daman in yi taimama kuwa sai suka ce masa ai baka da wani sauki muddin kana da ikon taba ruwa sai kuwa yayi wanka a sakamakon haka har ya rasu lokacin da muka dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai muka bashi labarin abin da ya faru sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun kashe shi ala wadaran su ina ma sun tambaya tunda dai ba su sani ba ai maganin jahilci shine tambaya ya ishe shi ya taimama yana mai rufe wajen da mikin da kyalle sannan ya shafe shi sannan ya wanke sauran jikinsa lalle muna matukar bukatar a ce kowa daga cikin mu ya tsaya a fagensa yana mai muhimmanta abin da ya iya saboda tsoron Allah madaukakin sarki da kuma girmama ilimi da kuma girmama hatsarin da yake tattare da kalma domin sau da yawa kalma daya tak da mutum zai furta ba tare da ilimi ba takan zamo sanadin rusa abubuwa da yawa ta kuma lalata su takan zamo sanadin barna a bayan kasa shiru yafi zama alheri akan magana mai cutarwa ba amfanarwa ba da a ce wanda bai sani ba zai yi shiru da kuwa ƙarshen sabani ya zo lalle annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda yayi imani da Allah da ranar lahira to yayi fada alheri ko kuma yayi shiru ya Allah ubangiji ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta ka kuma nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantar ta ka sanar da mu abin da zai amfane mu ka kuma amfane mu da abin da ka sanar da mu ka ƙara mana ilimi ka kiyaye mana ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai ka yi salati da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh